Rara, sai na ganshi, sai na ganshi, sai na ganshi, sai na ga Rara. Labai binciken ya tabbatar mana dukkanin wasu kayan maye da miyagun ayyuka da ake aikatawa a garin nan suna da alaka da wani mai suna bula. Yanzu ya za mu yi da salon ka gane gobe kuke cika sati guda da kuka yaba bayan bayan Komai yana tafiya daidai domin wannan karan na samu babban labari. Kaya sun iso kasance a Ankara don mai gida ya ce baya son a samu wata matsala. Baba! Muke baba! Wallahi ga garan mu zai. Ka ba wa uwarka shawara, yi kokari ka ci halaka ɗinta. Sauran kuma ki wanke man su sosai. Kin ji na ai, in ba haka ba in yanka miki mana. Wasu takardu da suka shafi kamfanin ku ina bukatar ka kawo su a yanzu. Wallahi babu wasu takardu nan. Me kuke so in ba ku? Idan kuɗi ne ku gaya min in ba ku. Sai yanzu kika ga damar zuwa wurin aiki, ke me ya sanya kwata-kwata baki da mutunci wai. Allah idan baki matsa da gaba na ba ranki zai mummuna ɓaci. Wai ki wace irin mace ce mara tausayi da tawakkali. Ka ce min kuɗi ka bani hakuri. A yanka ga na rabu da kai ka bani kuɗi na. Na gode miki. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Mun ɗauke wannan kes ɗin daga nan mun mai da shi ito. Insha Allah da kai zan yi iya bakin kokarina. Nuna ma duniya za mu iya yin nasara shi ne mafi girman hukuncin da za mu iya yi da waɗanda suke son ganin bayan mu. Amma kana ji na saje na ƙungiyar daba kallamiri. Mun samu gagarumin nasara. Mutumin da aka dare ana nema ya gabatar da kai ga hukuma. A rayuwa ka manta da baya ka gyara gaba. Na gode. Ni bula wani ma'aikaci ya kama ni. Rara, Rara, sai na ganshi, sai na ganshi. Wallahi ƙarya ne. Wallahi ba a yi shi ba kai ko mai garin ya taba mu za mu wulla shi kawai. Allah dai sarki haka yake sarki. Kawai ka gane ko? Kai mu ja kawai mu ja. Ai wallahi wallahi ina ga miki lokacin da na zo na tayi din ran nan ina gaya miki dama na ce idan na sake dawowa zan baki wani labarin mai daɗi ke kanki sai kin yi farin ciki da shi. Daman ina niyyar tuna maka kuma gashi yanzu ka tuna min. Yawwa ashe baki manta ba. Yawwa kina ji na? Ina jin ka. Wata waka ce sabuwa Rara yayi inda rabbana. Wai kai kullum ba ka yi min labarin soyayya sai labarin wani Rara? Ha ba dan Allah ni ka daina min wannan abu. Sai binta mana haba binta. Dan juyo mana dan Allah ke kuma ki ji. To ai baka min labarin soyayya.
To yo ke akwai wani labari da ya wuce na Rara ke na zo miki da abun farin cikin ma ko dai kina so ki shiga cikin masu yan adawa ne? Ni gaskiya ka daina yi min irin wannan abun ba na so. Tsaya ko ke ma kina so dai ki shiga cikin adawa naga dama wa'annan kawayen naki duk idan ina tahiya suna yi min wani gani haka idan ke ma sun hure miki kunne to ba batun hura kunne. Gaskiya ka rika min kalaman soyayya. Tsaya ki jike ni fa aka Raran nan babu wanda ba zan iya batawa da shi ba in ga miki gaskiya. Haka kace? Bari ki ga tafiya ta ma kuma. Ha. Ko fi sabillahi an taba haka. Yara sun kuma zaga gona ran da ta rayuwa. Dai hana mutum kike da ma hana ya muka zama aiki. Dauda Allah ya saka garara. Amin ya rabbi. Allah ya Rara Dauda. Amin ya rabbi. Allah ya sa ku zauna inuwa ne da Rara Dauda. Kai. Wannan ka ba da wanka na ka hutu. Allah hada ka da Rara. Amin ya rabbi. Wanda bai san Rara ya kwana 40 bai karya ba. Wallahi amin ya rabbi. Kai wani duk duniya da ina Allah kashe maka ya Rara. Amin ya rabbi wannan addu'a da kuka man ko duk duniya ba mai man ita sai wanda ke so na jini da fada. Kai da Rara ya mutu karawa mutum. Wannan kai na ba ku wannan keken daga duniya har lahira. Da keke. Daga duniya har lahira ban da wani abu da zan iya ba ku da wannan. Yawwa ku je daga shi. Daga duniya har lahira na ba ku duk abin da zai Allah ya hada ka da Rara. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Gani nan bari na Rara iko Allah. Ta tayya kasa har duniya na abin tayya ya samu. Na ba ku shi. Ku tayi ku tayi. Keken nan kuma na shi bane ba. In ba nashi bane ba. Mu muka ce ba mu daga nan ma sai kasuwa sai doshi. Ina ruwanka in baka zuwa ba. Ba ka ganin za ta bullu. Ta bullu. To mutai. Ta fashe in ta bullun ma. Mutai. In ban da shashanci ne yaron nan Dauda kawai ka ɗauka man keke kawai ka shiga cikin gari ka ta yawo to ina nan kofar gidan wallahi sai na karbi keke kuma daga yau ka gama hawan shi baka gani bane Ai na ganka. kuma shine zaka sa kai ka shige ciki To na je wurin kaka yanzu zan ɗauki keke na fita sai take faɗan cewa kai ka zo ka ɗauki keken ka fita da shi ni kuma ina son na shiga gari kuma ba zan iya tafiya da kafa ba shine na zo nan na tsaya nan yau sai ka bani keke na sana na shiga cikin gari gaskiya keken nan yayi ni keken nan na bada shi wallahi. Wallahi kirari suka man adda irin wanda kai baka yi man ita ni kuma kawai na dauke shi na bada. A'a kaga Dauda ni dai na san tsakanin da kai ba ma wasa kuma ba ma yar zaulaya kaga ka faɗan gaskiya kawai ka fito man da keke na ka bani salon anan wani bai ji bare bai gani ba. Aka ji ni fa adda da suka yi man gaskiya ni ba mai yi man irin ta. Ni kuma kana gare kai dan uwana ne to gaskiya ni ho ranar nan ho ya heye man kai to shi yasan ya kawai ni na dauki keken nan kawai na bada shi. Amma gaskiya baka da hankali wallahi ban taba sanin baka da hankali ba sai yau keken na kwaya daya kwallon kwal wanda na fi son shi da komai ni ma na hisan kake na hisan Rara da kai shine kawai to billahi alazim baka isa ba yau sai ka fito man da keke na zo wallahi sai ka fito man da keke na yau ina sakanna asaki sabo wallahi sai ka biya ni sakanna asaki billahi asaki sabo mama ta kai sakanna asaki okay kana ganin cin ta kenan kana ganin cin ta ko sakanna asaki sabo zo mu buga sakanna asaki okay shi da ka gudu ko to babu damuwa bara na koma wurin kakan na je na tsare ta ita ta zo ta nemo man kai wallahi sai ka fito man da keke na yau keke na sai ya kwana a hannuna Sangila ina ka baro liman da malam Lado abin da ke faruwa shine bako ne muka yi daga binni ya zo so ina ga abin da ya kamata mu ci gaba da abin da za mu yi duba da cewa shi muna so mu sallame shi ya koma gida da wuri Allah shi idan sun zo sai mu gaya masa abin da aka tattauna a bako mu ne maka maraba da zuwa yanda ka zo lafiya mu ne maka addu'a ubangiji Allah mai da ka gida lafiya amin amin mai gari so ina ga muna ci gaba da abin da ya tara mu bismillah wannan gaskiya ne to bismillah Allah shi mu shi mai gari ina maka barka da wannan lokaci kai da yan fadaka a sanin kanka ne a baya wannan gwamnati mai adalci gwamnati mai kishin talakawa gwamnati mai kishin manoma ta yi yunkuri na karkarorinmu da muke da su ta tallafa masu don su inganta nomansu don a sami yalwa ta abinci so Allah da nashi iko an aiko ni in kawo maka wannan saƙo gare ka saƙo ne wanda yake ɗauke da mutanen garinka wanda mutanen nan kowa da sunan shi da abin da za a bashi tallafi yana a ciki wanda in Allah ya kai mu gobe
ko jibi insha Allah za mu zo mu fara bada wannan tallafi. Masha Allah. Gashi bismillah. Ka amma dai mun ji daɗi kwarai gaskiya da wannan abin alkhairi da iso wannan karkara tamu. San kila mu ƙara godiya ga Allah tunda har aka waye gari wannan gwamnati ta shugaban ƙasa mai adalci ta ɗauki garinmu a matsayin garin da za a tallafa ma manoma. So muna musu godiya, ubangiji Allah ya tsare shi daga sharrin masu sharri. Wannan abu mun ji daɗi. San kila ga wannan kamar Allah kawo liman da shi ma Allah do sai mu tara jama'a sai mu gaya masa halin da ake ciki. A shi kuma baƙonmu don mu sallame shi ya koma gida da wuri. Muna godiya. Mene ne sunan malamin? Malam Shazali. Malam Shazali. Muna godiya kwarai. A isan mana da godiyanmu a can idan an je a madadin al'umma wannan karkara tamu. Insha Allah. Allah saka da alkhairi. Kuma idan an je can a isar da godiyanmu a madadin al'umma wannan gari muna godiya kwarai. Allah ya tsare. Ubangiji Allah shi kiyaye. Mun gode kwarai. Masha Allah. Absho. Dole mutum ne da ya garin ya yau ma ka zo in kunna ma wannan waka ta Rara. Kudin dan dama kudin nake ba. Yau ba waka Rara na zo a kunna. To ni ka zo da shi ne. Na zo ne akan waccan magana tamu dai abin sautin nan nake so a hada man don in dinga zuwa ni gida ina jin abuta. To ka ce yau ka shirya kenan. Yau na shirya ga yan kudin da na samu a da kyar na samu na same su. Zuwa ne na je ne noma wata gona. Haka bani kudin nan da muke in je in wani aji ko wani asusu ko wani tanadi kawai ni gara a samu a bani abin da nan gajin sautin Rara. Wato dama ga wata Dauda gaskiya soyayya ne taka da Rara abin sai ƙara gaba yake. Yau wato ga yanin na samu ma wata dama wannan ta wani ce wani yaro ya kawo aka haɗa ma ita. Hada wannan waƙar taka wadda ka so baƙon Rara ɗin. Baƙon Rara. Wadda kake makuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum idan na zuwa kan nan bakin ciki ga kulle ni wallahi saboda sharrin da aka yi mai gida yadda ka san in kama matan ta bugunta wallahi ba wani ba. To ni dai ga abun ka nan na baka yau ka ban so kai mun kuka nan. Ba zan yi ma shi a nan ba zan je gida in kunna in sha abu ta yadda raina ke so in sha kuka na da babu Rara. Na gode sosai Afshu. Insha Allah so kuma na sake zagayowa. Na san za mu ba ta karewa. Na gode sosai Afshu. Mutum azuki sai da har yanzu kushin kike da ni ne. Aba sarauniyar mata. Kullum in ka zo sai ka mun magana na. To yanzu dai a yi hakuri shikenan. To yawa. Yawwa kin ma san menene? A'a. Wannan na je na siyo mana. Baki. Menene wannan abin? Wannan MP ce in aka kunna kiɗi take yi ba kama hannun yaro in gaya miki. To kin ga yanzu na huta da zuwa wurin Mansur in bashi kuɗi ya kunna min waka. Dama kullum kana ja mun gori. Kullum zan wuce sai an mun gori ana cewa kana biyan kuɗi ana kunna maka wa. A yanzu dai na huce takaici yanzu ma kin san menene idan na samu kuɗi ko irin rangaman suke kunna zan so wani DJ irin su zan so kawai in ta sanya mun wallahi ta jin daɗi wallahi za mu ba su mamaki. Allah ina murna. Wallahi za mu cashe yadda ran muke so wallahi tallahi. Wallahi za mu ba su mamaki wallahi tallahi. Kake da mu ashe sanya kullun nake ta so mu ta ina ta zuwa idan na zo in daina ganin ki cikin fushin nan da yawwa ko ke ho binto Usman Bello kuma bango inda rabbana me gwada lokaci agogo me hakuri da ungo shashanci ne
aikin banza aikin wafi kawai ka zo tsakan gida ka sanya kiɗa kai ta tikarawa kai ko kunya baka ji duk ka hana makwabta zaman lafiya. Yanzu in tambaye ka ma kai sallah? So nake in waka ta kare sai in je in yi sallah. To sai waka ta kare zaka je kai sallah. To sababbe kaka ka dawo kuma yanzu ka zo ka sake matsa ma Dauda? Yanzu yaron nan abin da yake ya kyauta kenan, yanzu nan aka gama sallah duk baki ɗaya matasan da ke cikin yankin nan baki ɗaya mun haɗu da su masallaci mai sallah amma yana nan yana tikarawa. Yaron nan ba shi da katabus bai da sakat ya zo na laifin Dauda ya zo ya sa waƙoƙin masoyin shi abin da yake so. Kaka idan ta kare sai in je in yi sallah ni wa ana takura man gaskiya ni gaskiya ta ina takura ma ni ne nake takura maka saboda ina faɗa ma gaskiya. Dan takurawa fa kana takura mai kar ka ƙara damun shi saboda me yasa zaka raba shi da masoyin shi abin da yake so ne yake kauna yana ra'ayin shi. Wannan rarara yana yaran nan ai ka ko Rara dan albarka ka gan shi gashi nan da mu sarkin hakuri dawisu mai kyau da ado. Yaran kirki ne yaran albarka mun ci mun gode wallahi Allah ya saka mai da alheri kunna mana abun ni rawan ne. Yanzu kaka na gano ke ce kike goyon bayan yaron nan shi ya sanya ya lalace yake yin abin da yake so wallahi. A sa mishi ido ne ya lalace? Yo imana in dai kaunan abin da muke so ne ke lalacewa to ku samu dawwama a lalacewa. Je ka abin ka je ka yi sallar sai ka dawo sai ka zo ka ci gaba da jin ba a bada ba za a bayar ba. Kawo ta nan kawo ta tun ba kaka ce ka bani na ce sai ka matsa mishi haka ake yi ku kunna min. Wuce ka cike sallah na ce wuce. Aikin banza aikin wofi. Ya ina ma ake kunnawa in ji in tashi tunda ni na yi sallar. Haba kaka yanzu nan shikenan ya lalata kike nan kimar rawa zaki a kunna mu ina ne. Haba kaka ni ya da in kunna miki na ce inda ake kunnawa. Haba kaka Allah sauki. Alƙur'an kau mun daina kodon fallaka sai biya daga mai za su fara wanka wani mai kare lullube talakawa ku kara kaimi wani gabo da yi da ribi mai kosai ta sai matsami sai mun muku maganin kazami dan ɗaya zamiya da bani. Gidigo Manura yanzu shi Sani da amana da ke tsakanina da shi Manura da Sani za a haɗa kai yarinyar nan ta kashe ni. Na gaya mai cewa yarinyar nan aljana ce mai ya ce a ce da Sani za a haɗa kai a kashe ni. Malam Nura Malam Sani aminin ka ne abokin ka ne ba za a haɗa baki da shi ba a cuce ka. Yasa aikin da kuka yi aikin saboda haka ku sani aikin da za a yi na gaba za a yi shi kare jini. Ya kamata a cikin kai na gaban iyayenki su san cewa yana tare. Yanosa muna wurin yanzu haka. Yazid! Oga! Hamida ta sauka daga kan aikin da muka bata. Kai maza ka shiga cikin gari. Ka ɗauko man ita. Nura, kare haƙuri. Tun da kaga har na zo ni da na san wannan magana zaka ma wallahi da na kira ka wannan. Kaga har na zo wannan da ka san tafiya ta tabbata. Shike, ka sai da je hanya. Koko don ginga kina da tsawo. Ke kin san ko gaban wa kike ne? Aikin soja ba wasa ba. Baki san gaban wanda kike da gana. Mala, ke kira jami'an su tare da samun sunan wanda aka shigo da shi. A'a, kai da in ha mutanen da su gano mu wayen mu. Hamida, ku ci ban wuri. Zan cika umarnin mai gida ta. Yazid, ba zan bari ka cika kudirinka na kashe masoyina ba. Da aka yi kana ta kira na Akwai magana da zafi
da wuri faɗin na zo da shi shi yasa kake ta kira na dole ne ka san yanzu ba haka an hankali ba ba kwanci ba saboda ka so a samu ne ido sun ballo ma kansu ruwa wallahi